Ungiyar BOTMA da ke jihar Borno wadda ke kula da ababen zirga-zirga a garin Maiduguri. Haka zalika ƙungiyar ce ke karɓar harajin babura a garin na Maiduguri. 'Yan babura na kuka da ƙungiyar game da fama da suke yi da matsi da suke fuskanta daga ƙungiyar ta BOTMA. Ga rahoton yadda ta kasance daga bakin wakilinmu na Jigon Hausa, Ishaq. Yana cewa keke ya fi zama alheri daga tafiya ƙar. Daga nan zuwa can duk wani mai babur zai iya tsayawa babu wani laifi. Kuma ku kwantar da hankalinku. A samu mutane 10 daga cikinku mu je mu zauna da su a ofis yau din nan yanzu. Mutane 10 za ku zaɓo a cikinku mu je mu zauna da su. Ko da shugaban BOTMA ya zo yana cewa ba zan yadda wani ya wulakanta ku ba, idan babu ku babu mu. Keke ya fiye zama ka tafi a ƙare. Yana cewa yanzu za mu je mu zauna da wasu daga cikinku a ofis. Masu kallon mu da sauraron mu a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu.